ka kage mamma ake fa har Saudiya kai wakan nan ta gudu da DJ AB ta yi dadi ta yi dadi sosai wallahi ina ga ma ai abin ana an sake bura kuma a garin ina ta abubuwa ai saboda kai ana jin wuta sosai wallahi kai Mr. Music kalwa suna faɗa kai zo nan na naga ya aka sanis kai da aka je ka wani gyara ka zo nan mana lalle Mr. Namiji Rono. sojoji ai abokananmu ne ai mu Rono. kai ku tsaya Suwaiba Rono. hello baby ani Diya ya kake? lafiya lau ya garin Lafiya baby na yau. wallahi fine Baby na. wallahi kin ganin nan mun ma sauka a Abuja Okay, wai baby ka tafi Abuja? wallahi Allah Baby. now In ba damuwa in roƙe ka Na? alfama mana tun da kana Abuja. mana Ka ci baby. ina jinki In ba damuwa tun ke za ka tura min. ya ne abokin shi ne ga can ya shiga can gidan in ya fito a gaya mai yanzu na ya fita ka ji fa ba za ta yi ba wai kai ka ji ba za ta yi wai wannan yarinyar ni za ta mayar gara sai ga ce ko Rono.